Assalamu alaikum. Barkan ki dai. Yawwa. Kin wuni lafiya? Ya gari ya aiki a hutu yanzu? Na ce lafiya. Babana ne? Gaba ɗaya layin nan duka babana ya siye su. Wallahi. Ya bai da abin ya zuba ai gaba ɗaya wannan gidan din na babana da layin da kuma baki gani ba? To ni kawai daga haɗuwa da kai na tambaye ka. A to ai baki gane bai wannan gidan ma yake sai mu je a ɗauko miki aikatin sa. Saboda yi wallahi. Takaddun sa ai. Ko ba ka ni yanzu kin san me yake faruwa ma gaba ɗaya saboda ni ba na son rana AC nake yanzu na angoki kawai sai na fito. You think say they wise? You are a mumu man. Wai kai ina ka tafi ne tun ɗazu da mamanka yana da na baka wanki tun ɗazu ka ƙi ka je kan wani irin rashin mutunci ne. Aure da Allah kake mun akai. Ya ina zan da wallahi tun ɗazu abincin ka yana da. Allah ba mu tafi da ɗan ƙauye ne. Haba ya zaki tafi kuma? Ya zaki tafi?